wahalar da na yi kafin haɗa wannan shagon, ya san wahalar da na yi, ya san wahalar da na yi kafin haɗa. Na zo kuma ina magana ya ce in zo in duk abin da zan yi, an rushe kenan, in zo in duk abin da zan yi. To labari da dumi a halin yanzu shine yan Rusau fa yau sun biyo ta kan Rahama Sa'idu ta TikTok, inda halin yanzu fa rikici ya barke a masana'antar TikTok baki daya. Duk inda ka zaga ka zagayo zaka ji maganar Rahama Sa'idu kawai ake yi da yan Rusau. Lalle wannan Rusau dai ya faru ne a jiya, inda Rahama Sa'idu ta bayyana wa duniya a shafinta na Instagram da ma na TikTok kan rashin jin daɗinta abin da aka aikata mata, inda Rahama Sa'idu ta yi kirarin cewa ba a bata notice ba, sannan kuma haka kawai ta ga mutane sun zo sun rurusa mata signboard da kuma sauran wasu abubuwanta masu muhimmanci a jikin shagon nata. To sai dai a ta bangaren yan Rusau kuma sun bayyana cewa sun ba da notice, amma sun ba ciyaman ɗin wannan waje, wanda abin da ne shine ya jawo mutane da dama suka shiga cikin zulumi, inda aka ji ta bangaren Rahama Sa'idu sun ce babu notice din da aka ba su, kuma ba san ciyaman din da aka bawa ba. Su kuma yan Rusau sun ce sun ba da notice wa ciyaman, wanda a nan ne fa har yanzu ake cikin cakwalkwalin cakwakiyan. Wanda a ta wani bangaren ƙarin ilimi kuma duk wanda zai saka signboard a bakin shagon sato akwai wani rijistan da ake yi, wanda su kuma su Rahama Sa'idu da sauran mutanen da aka yi wannan Rusau ba su yi wannan rijista ba, wanda hakan ne fa wannan cakwakiyan ta samo asali. Sannan kuma daga ƙarshe Rahama Sa'idu ta bayyana cewa ba za ta yafe ba duniya da lahira, saboda wannan abin cin zali ne. Ai gwamnati ba hauka ba ne, sannan kuma ya kamata a dinga yi wa kowa adalci da sauran maganganun da ta yi. Yanzu mu kawo muku a faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku danna min following, ku rubuta a comment section me ra'ayinku kan wannan abun da aka yi wa Rahama Sa'idu. Wahalar da na yi kafin haɗa wannan shagon, ya san wahalar da na yi, ya san wahalar da na yi kafin haɗa. Na zo kuma ina magana ya ce in zo in duk abin da zan yi, an rushe kenan, in zo in duk abin da zan yi. Gwamnatin Kano banna take yi ne, gwamnatin Kano banna take yi. Kawai ba a sai in ka an baka abu kai shikenan kai shiru, an cuce ka kenan. Ya san wahalar da na sha na da shagona ne. Sun ce sun kawo notice, okewa kuka bai wa notice. Ai ga masu zama shagon nan da makoci na duka, in yaro na yi min ƙarya, ai makoci na ba zai ƙarya ba. Kun kawo notice ba a san ku bane? Wai sun bai wa wani ciyaman, ina ciyaman din yake? Ciyaman din suka ba wa notice din nan, don Allah magana su kan Allah, mutane ciyaman suka bai wa notice, waye ciyaman din? Ko ƴan unguwa sun ce ba su san wannan ciyaman din ba. To labari da dumi a halin yanzu shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana wa duniya cewa fa jam'iyyar NNPP ta mutu murus. A halin yanzu shi kansa jagora wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na shirin dawowa gidansa na asali wato APC. Wannan labari da ya fito ne daga gidan jaridar A Yau, kamar yadda kuke gani a sama, inda suka rubuta cewa to fa jam'iyyar NNPP ta mutu murus. Shi kanshi jagoran nata Kwankwaso zai dawo APC ne gidansa na asali, inji Ganduje. Wanda wannan dai magana shine karaɗe shafukan sada zumunta daga jiya zuwa yau da ake ta maganganu daban-daban. To sai da har ila yanzu ba a ji babban martani daga ƙarƙashin jam'iyyar NNPP ba a ji me suka faɗa ba kan maganan da Ganduje faɗa. To amma har yanzu shiru. To me ke hakan ke nufi? Inda lokaci ya ba mu dama za mu kawo muku abinda jam'iyyar NNPP martanin da ta bayar. Amma kafin nan me ra'ayinku game da maganar da Ganduje ya faɗa? Shin da gaske Kwankwason zai koma APC? Kuma jam'iyyar NNPP ta mutu murus ne, ko kuma dai wannan labari na kanzon kurege ne? Ku rubuta min a comment section ra'ayinku, amma kafin nan ku danna min following.